ina neman aure sai wani aboki na ka azumi fa ya kusa ina neman aure sai wani aboki na ya ce min karin auri yarinyar da nake so saboda burjina da nata ba ɗaya bane. Kaga an zo gurin, kun ga abin da muka faɗa ko al-i'tiqadu fin anwa'i wan nujumi. Kaga yana so ya halaka ka, wai burjinka da burjinta. Bayan nan ya ce maka alaika bi zati dini, ka ɗau mai addini, ita ce burjinka da nata yi daidai. Ka ɗau mai addini ka ɗau burjin daidai, amma shi ya ce a'a ai lalle burjinka da nata bai daidai ba, saboda haka zai ton kuma ya kawo maka wacce burjinka ya daidai ko ba ka so fa, ko ba ta da addini. Ya kawo wata fasika ya ce burjinku ya yi daidai da ita, sai ka aure ta saboda burji. Ha alaika bi zati din tunkahul mar'atu li jamaliha wa maliha wa hasabiha wa diniha, ba li burjiha ba, ba li burjiha ba, ba li nujumiha ba, ba li anwa'iha ba, li diniha wa maliha wa hasabiha wa diniha wa jamaliha. In mai kyau kake so ga masu kyau nan dewa, amma ka hada da addini. In kuɗi kake so ga masu kuɗi nan dewa, amma ɗanɗana addini. In kana son masu asali suna nan dewa, amma ka hada da addini. In kana son addini ka hada mai addinin kuma irin wacce kake so. Akwai mai addini ai da baka so, ba duk mai addini za ka ɗauka. Kaka ji cewa ai tana da addini. Akwai mai addinin da ba ta yi ma ba, kai ma akwai mai addinin da ba kai mata ba. Shi addinin sinadari ne, kyau da addini, kuɗi da addini, addini da addini. Yawwa, amma kyau zalla ba addini, kuɗi zalla ba addini, daraja ko nasaba zalla ba addini, ko kuma addinin ba kyau, addinin ba kuɗi, addinin ba asali, addinin ba ƙauna. To ko ka ɗauki mai addinin da ba ka ƙauna sai ka zalunce ta. Sai ka ji ana cewa salihan mace nagartacciya mai kitabun tauhid, to ka baka son ta, sai ka so ta dole tana da kitabun tauhid. Ai ba tilasta zuciya ta so wani abu. To shi yasa ka ɗau wacce hankalinka ya kwanta kuma tana da tarbiyya ta addini. Shi addinin nan a dinga saka shi. An ce wallahi tana da kyau, matsalar ta ba ta da tarbiyya. Za ka ɗauka? Ka gyara? Haka wani ya ce, da aka ce masa ga wata kyakkyawar yarinya amma ba tarbiyya, ce to ina ga ko zan gwada yin tarbiyyar. Kaga son zuciya ya shigo. Matar da ta shekara a gidansu ba a yi mata tarbiyya ba, kuma tana ga tana da kyau. Wata mai kyan ma an ka aure ta gani take alfarma ta ma. Tana kana kallon ta kana sun kui da kai ne zaka ce ta yi ko ta bari. Ita ce kai tsaya, irin ku da yawa. Ku 70 ne kuka zo nema, akwai 69 suna jira na a waje. In ba za ka iya ba ka sallame ni, ka ce to ya hakuri hajiya, ya hakuri, ya hakuri. Ai mai kyau ba kasafai ake iya sarrafa ta ba, karama kallon. Ƙara ka samu gyararriya wacce kaɗan za ka gyara, ko ka samu wacce an ci 75 a gidansu saura 25, amma ka ɗauko zero, ground zero,